Sani siri ni ma kullum kasu ido nake kunnawa. Assalamu alaikum masu saurari, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a wannan gida mai albarka, wato gidan rediyon jami'ar jihar Kaduna akan mita 98.5 zangon FM, wanda take watsa shirye-shiryenta a nan jami'ar jihar Kaduna kan titin Tafawa Balewa Way. Ni ne naku Muktar Abdulhadi Dabo aka da Tijo, zan kasance tare da ku daga yanzu har zuwa lokacin da za mu rufe wannan tashan namu. To ga shirinmu na gaba, wato matasanmu a yau. Muna ba masu saurari hakuri akan rashin jin wannan shirin akan lokaci yadda ya kamata muke gabatar muku. Dama wannan shiri yana zuwa ne daga misalin karfe 2:30 zuwa 3:30. To amma a yanzu mana afuwa, za mu shiga shirin ka'in da na'in. Kafin nan ga Reki yar baba. Matasa, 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 Matasan mu a yau. Wanne ke kin ba ni? To haka yake murja baba. Muna da sana'o'i da abubuwa da dama da za mu iya dogaro da kanmu. Mai saurare, daga jin taken kasan dai shiri ne na musamman wanda aka saba gabatar muku da shi a koda yaushe, wato shirin matasan mu a yau. Shiri ne wanda yake tattaunawa akan matasa, ko in matasa, in aka ce matasa ana nufin ya Allah mace ne ko namiji gabaki daya. To wannan shiri nasu ne na musamman domin mu ga ana kawo shi, ana ma matasa bayani a kai don a kawar da aikin zaman banza a cikin al'umma gabaki daya. To a yau a cikin zauren namu muna da baki na musamman wanda muka gayyato su don su ma mu ji irin nasu basiran da suke gwadawa a cikin al'umma, kuma ga su matasa ne. Ka san ya Allah, a wannan lokaci da muke ciki wanda ake kuka ga al'umma, kusan cewa matasa su ne ginshikin al'umma. To gashi kuma a wannan karan matasan sun jefa kansu wani halaye wanda bai kamata ba, wanda kuma ba haka muke bukata ba. Muna bukatan a duk inda kake matashi kasancewa kai kana da wata babban rawa da kake takawa a al'umma. Ko da yake masu iya magana sun ce waka a bakin mai shi ya fi daɗi. Bari mu ji wa'innan baki da muke tare da su, domin masu saurare za su zo su ji ko wane ne wa'innan samarin, ko in ce bakinmu na wannan mako. Da farko muna da shugaban wannan, ko da yake bari dai ku fara jin sunan shi kafin ku ji sunan kamfanin nashi da kuma ya yake tafiyar da nashi lamura. To malam, masu sauraro za su zo su san sunanka. Na gode sosai da barka da shigowa. Wane sunan malam? sunana Isa Musa. To malam Isa Musa, barka da shigowa. Sai kuma sunana Sunday Julius. to Sunday Julius da malam Isa, barkanku da shigowa cikin zauren nan. Kafin nan bari mu dan yi rashi. To malam Isa Ibrahim, a matsayinka na matashi yau gashi wanda kana da abubuwan da kake yi, wanda kuma
akalla kana taimaka ma matasa waɗanda matasa suna ci a samu a ƙarƙashinka. Na san cewa an yi gwagwarmaya da dama, amma kafin nan a ɗan takaice za mu so mu ji tarihin rayuwanka. Na gode sosai. Sunana bari ƙara gaya, sunana Isa Musa, kuma an haife ni 1990. Na 1990. Kuma na yi primary school ɗina a Suleja Model School. Daga nan na gama na zo Premier Jami'ar Matan Arewa. Shi ma da na gama sai na je Zaria na yi diploma a insurance. Da na gama kuma na dawo na zo KASU political science, amma dai har yanzu ne muna nan mun kusan gama insha Allah shekarar gashi kana ɗalibi kuma kana wanda kake taimaka ma al'umma akan wayansu abubuwa na ci gaban matasa, wanda kusance ka ƙungiya ne wanda kake da ita, wanda ba za ka so ka ga matasa suna zaman banza ba. To a takaice kenan, to Malam Sunday kai kuma a takaice naka dan tarihin zamu so ne. Kamar da ya faɗi, ni sunana Sunday Julius, ni ma an haife ni a nan garin Kaduna ne. Wato an haife ni a 1988 August. Na fara primary school ina a nan Gwarini St. Paul Primary School. Daga nan sai na je na wannan secondary ina a nan Kaduna Capital School. Daga nan kuma sai na je na University of Abuja na yi diploma na. After then, so yanzu ina nan ina karatu da National Open University. Yanzu a takaice kuma ina aiki. Haka yake. To barkanku da shigowa zauren nan. To na san masu saurare za su ce to gashi an ce wannan bawan Allah ya kasance ɗaya daga cikin wanda yake ganin bai so ya ga matasa suna zaman banza. A takaice wani irin abubuwa kake yi gashi a matsayinka na matashi ɗalibi kuma mai dogaro da kansa? Na gode sosai da wannan magana. Yanzu abubuwa yanzu suke a ƙasar nan, dole mutum ya tashi tsaye. Tunda mu ba mu riga mun gama karatu ba, amma dai mun ga wanda suka gama suka yi graduating ma suka gama service da komai, amma ga sun ana zaune ba abin yi. To shi sa muka gani to da mu ma mu zo mu tsaya haka, unemployment rate ɗin yana yawa, sai muka ga to gwara mu ma mu ɗan fara wani abu da za mu taimaki kanmu. Wato ba sai lalle kana kira ga matasa ma gabaki ɗaya, wanda ba lalle bane ko ka yi karatun ka kammala a ce ka jira aikin gwamnati, ya kasance kana dogaro da kanka, ba sai lalle da aikin gwamnati ba. To Malam Isa, kamar wani irin sana'o'i ne kake yi wanda kake ganin kana dogaro da kanka har kana kuma iya tallafa ma wa'insu su ma su ci a ƙarƙashinka? Na gode. Yanzu dai a haka ina da gonan kaji da kuma gonan kifi. Ka ce ka zama dai manomin kenan sosai. Gaskiya ne. Kuma bayan wannan kuma ina da wurin yin gurguru a wurare. Wato popcorn kenan a turanci. Sai yanzu a haka ma muna da ma'aikata, yanzu yadda nake magana muna da ma'aikata guda 5 a nan kawai da muka fara yi guda ɗaya ne a Gwarini. yanzu da kake maganan, ko kafin in je da kai bari mu koma kan Malam Sunday. To Malam Sunday, kai kuma a naka ɓangaren da ta wani hanya ne irin sana'o'i ne kake ganin kake yi don ka ga cewa shi ma, ko kuma duka haɗaka ne kuke yi? Duka haɗaka ne muke, saboda mun haɗa mu ne tare muke wannan business ɗin tare. Abubuwa kamar wannan gurgurun da ya fara haka, ni assistant manager na wannan kamfanin. Sannan kuma noman kajin da yake da na kifayen da duka dai muna haɗa kai dai muna make sure cewa komai ya tafi daidai. To ka ce haƙo kamar a harkan ɓangaren noma, aƙalla a kasara ko in ce shi ma zan ce noma, kiwon kaji da kifi duk harkan noma ne. To aƙalla a kasara a wannan ɓangaren
ka sama shekara nawa kenan da fara wannan sana'a? to yanzu dai haka ina shekara na 3 kenan da fara sana'ar na fish farming ba. Harkar noman kifi da kaji. kiwon su. Yanzu haka shekara 3 kenan. To aƙalla akasara a sanda za ka fara wannan sana'a na kiwon kaji da kifin nan, ka sama aƙalla akasara da kamar nawa ka fara? To gaskiya inda muka fara, da na fara lokacin da kifi guda 300 ne gabaki ɗaya, lokacin ina da 70,000 ne. kuma da ma aka yi lokacin muka samu lokacin da gwamnatin nan suka zo suka fara maganar uniform na makaranta, sai mu ma muka samu muka yi. to da muka yi uniform ɗin da shi ne na juya sai na fara. Ka ce har ɓangaren ɗinki kenan ba a barka a baya ba? Ya, ina ɗinki sosai. To Malam Sunday, sanda aka fara wannan abun ya ce da at least 60,000 ko 70 kuka zuba wannan kifayen. To a lokacin da kuka zuba wannan kifayen sun kai Allah ya girman su kamar yaya ne? Kamar yanzu wanda matashi yana son ya fara wannan sana'a, idan zai fara shi, ya Allah sai ya kai ga wannan certain amount, ƙayyadaccen kuɗin da ka faɗa cewa da 60,000 ɗin nan, ko da yaya zai iya fara? Yanda abin yake, kasan shi kasuwanci farawa ake yi, ko ya ne, ko ɗan kaɗan kake da abu, ya fi kyau ka fara da kaɗan ɗin, a hankali sai ya taso. Foundation kenan. To a yanzu daga sanda ka fara din nan, na san cewa ka dan fuskanci wasu kalubale game da wannan sana'a. To dama ai dole in kana sana'a kaga abubuwa yana ta faruwa wurin abinci na kifi, wataran kuma kaga irin dai dole dai akwai loss a ciki. amma dai taimakon Allah yanzu dai abubuwa suna ta kyau, suna tafiya. saboda yanzu yadda nake ma magana muna da kifi wurin guda 4,000 a cikin, saboda mun fara 300, yanzu kaga muna da guda 350 a dai 4,000 kaɗan ne. To aƙalla a kasara kamar wajen kiwon kifin nan, bai cin kamar abincinsu, ya kamar suna rashin lafiya da wayansu abubuwa? to ai su ma halitta ne daga ubangiji, dole za ka kuma ba dai a rasa ciwo wanda za ka sani, amma babban abin shi ne lura da su. in kana lura da su komai zai zo ma da sauƙi, saboda ruwa ne, canja ruwa ne da wasu abubuwa haka, so ba za ka samu loss sosai ba. Yanzu kana nufin cewa ko da a ce yanzu idan mutum zai dan fara, ko da dan 5,000 ne a juyin shi, in ya ga zai iya fara wannan harkan da shi? zai iya fara, ko 5,000 ne za ka fara. To ya Allah, kamar yanzu mutum na son ya fara wannan kiwon kifin, to amma kuma gashi kamar ko da baho ne koko da ya ake yin musu gidansu? to kamar ni lokacin da na fara nawa, na samu baho ne na GP tankin ruwa, sai na ɓara saman shi, tunda ka san ba mutum bai da ƙarfi, sai na zo dan sa su dan 2,000 liters ɗin nan, to sai na yi amfani da shi, na sa su a hankali suka fara girma, sai na ƙara samu wata ƙarama a gefe, saboda a dinga raba kifin. so ka san kifi in suna girma suna son su samu wurin walawa sosai, so a hankali haka ne muka fara. Aƙalla a kasara kamar in ka sa su suka kai sati 1, sati 2, sati 3 zuwa wata 1, dole za ka su girman su ya kai ga za ka rarraba su, ko aƙalla sukan kai daga? to gaskiya dai cikin sati 2 zuwa 3 za ka suna fara, wani suna kuma wani su girma, dole kuma ka canja, saboda suna cin junansu. so in baka cire manya da ƙanana ka raba su, daga wani suna cin manyan na cinye ƙananan. Haku. To Malam Sunday, at least aƙalla a ce yanzu in aka zo wannan su, in aka zuba su, kamar a sati nawa ne ake rika canza musu ruwan, koko a kwanaki ne? Duk bayan kwana 2 ake canja wannan ruwan, saboda
in ba canja wannan ruwan ba za ka gani suna yin kama cututtuka daban-daban haka. sabida kamar irin gansa kukan da ke shi da tsantsin jikin su. Yasa ake so don bayan kwana biyu a dinga canja musu ruwa. wura ma su yi cin abinci ba sosai in ba a canja musu ruwa. To a sanda kuma ka fara harkar kaji su kuma fa. Ka san mutum ya faɗa yana kasuwanci yana da kyau, wallahi mu da muke da fashion ma akan kasuwanci kamar noma ba sai muka ce to bari mu ɗan gwada na kaji mu gani. Yanzu haka dai mun ɗan sa guda 200 ne da farawa. Haka yake. Masu saurare kar ku manta ku sha'afa kuna tare da gidan rediyon jami'ar jihar Kaduna ne akan mita 98.5 da zangon da ke kan zangon FM wanda take watsa shirye-shiryen ta daga nan jami'ar jihar Kaduna. Kafin nan kafin mu ci gaba bari mu yi ratse da wannan baiti. wani aka ne dole umar da bada sake na a bakin gado ya dan sale dan zaki mana kan dare idan ka fito gari ya waye dan sale yi maganin fasawa wani gashi cikin duhu wani na haske wani gashi cikin yanzu kaɗan ne breakdown. Ka san bambancin baiti da To barkanmu da dawa daga wannan ratsi. To kafin dai mu ji wannan ratsi mun ji cewa ga yanda yake samu yake aiwatar da ayyukan su na ɓangaren kifaye. To yanzu bari mu lallaba mu koma sashin kaji. To akalla a kasara a kaji da kuka fara da shi kun fara kamar da guda nawa? Kaji mun fara da guda 200. Guda 200. Masu kwai koko na cikin. To ka san kajin kala biyu ne, akwai wannan masu yin kwai kenan wanda muke kira broilers, sannan kuma akwai wannan broilers wanda ake gasawa kenan na ci kenan. To shi wannan broilers din yakan yi sati 6 kafin ya fara kwai, su fara kwai. Layers kenan. Layers sukan kai idan ka zuba su daga farko wasu kan kai wata 6 kafin su fara yin kwai. To su kuma broilers sukan yi sati 6 zuwa 8 kafin a cire su lokacin sun girma sai sun ci abinci da kyau kenan. in je an ba su. To kamar kalla a kasara abincinsu ya kasu kashi-kashi ne kamar su in ce broilers din ne. Broilers abincinsu ya kasu kashi biyu ne. Akwai wanda za a gan shi kamar dusa da kuma wanda in sun girma suke fara ci za a gan su kamar kuli-kuli, za a gan su ƙanana kamar an ɓurza da masara. Wanda wannan mai kamar na tsakin nan kana nufin shine wanda ake farkon fara basu shine starters ke don at least ya kan kai musu sati ne. Starters akalla suna ci sati 1 zuwa 2 za ka fara basu zuwa 3. in sun gama ci sai ka ba musu finisher shine za su zuwa ƙarshe. To su ma na masu yin kwalle ya su haka ne koko? su ma haka ake musu. Akwai starters din su sannan akwai finisher su ma akwai finisher, amma su suna fara kwai ne wata 1 zuwa 6. sai sun kai wata 6 kafin su fara. Haka su wannan kajin in kana kiwon kaji yana da kyau a ce akalla duk bayan kwana 3 ka dinga share wannan ɗakin, saboda akwai cututtuka wanda yake yawan kama su da wasu abincin ma kashin mun tara haka mukan je mu saida ma manoma. So shi ma taki ne. Saboda shi ma taki ne a gona haka. ka ce komai yanzu na kaji shi ma bai zama a abubuwan ba. Wallahi shi ma hatta buhun ma haka mukan samu wanda suke yi su sai haka da su abubuwa. to haka yake. To yanzu a kama ɓangaren harkar noman nan kana da waɗanda suke aiki a ƙarƙashin ka? Yanzu haka muna da ma'aikata, bayan mu yanzu muna da ma'aikata wanda kawai su suna gonan mu su guda 3 ne. Guda 3 muke su, ɗaya mai gadi sai kuma wanda suke aikin cikin wurin kaji.
To a kaman ɓangaren noman nan ya kanka killace kanka a ɓangaren kiwon kaji ne da kifi kenan, koko kana yin shukan wayansu hatsi kuma? muna shuka yanzu haka ma muna shukan masara Da masara masara kaɗai muka sa da yanzu haka so don fara gwadawa ka san komai ana fara a hankali zaka je ka yanko ma kanka masaran ba ku juma da fara shi ba kenan Gaskiya daga wannan da shekarar kenan wannan damunan muka fara haka food yake. security. To kaya masu saurare kuna sauraron mu ko in ce matasa kuna sauraron mu a daidai wannan lokacin inda kuke jin tattaunawar mu da Isa da Sunday wanda zan ce suka zama da kansu manoma a kuma harkan da suke dogaro da kansu. Da fatan kun ji yadda suke bi suke tafiyar da wannan harkoki nasu. To kafin gashi dai mun ɗauko abun gadan-gadan. To malam Isa me za ka ce game ga harkan gurguru shi kuma ya kai shekara nawa? Gaskiya shi mun fara shiga baki ɗaya bai wuce wata biyu muka fara don kuma abubuwan da kyau muna da branch guda ɗaya yanzu muna so mu ƙara aƙalla da yanzu akwai branch biyu da yanzu a in process an fara aikin su za a fara ayyuka a gurare. muna sa rai daga zuwa sati mai zuwa za su fara aiki kuma yanzu mun samu wani guri a nan Malami sannan kuma Kabala so da mun fara a wuraren nan insha Allah. To kaman shi harkan gurgurun nan da me ake yin shi ne? shi da masara yake amfani da shi Masaran shi irin masara ne da ake yin tuwo koko ya bambanta da ya ɗan bambanta za ka gan shi ja ne za ka gan su ƙanana su ake amfani da su kana kaman yadda dai jan masara yake kenan kake nufi? shi yansu za ka gan su amma su ɗan ƙanana yalo za ka gan su su ake amfani ana rubutu da su kalan shi kenan. To shi in aka sai masaran ne kaɗai ake amfani da shi koko akwai wani ya ake yi har a sarrafa shi ya koma? to gaskiya na gode tambayar nan saboda wa'ansu sai suna tunani kamar injin yake amfani ko wani abu amma ba wani dogon abu bane window dai da za ga a cikin tukunya ake a gida yanzu kuma ana amfani da madara da siga da mai da butter duk ana haɗa su dai don kowa dai da irin da yake son ya tafiyar da nashi. wasu suka hada ma da zuma ma har da zuma wani zuma haka ka ce abin na daɗi ne ake flavor daban-daban a hakun haka yake. Aƙalla a kasara yanzu da in za ka yi wannan harkar kamar in za ka fara shi ma masaran shi awo ne koko buhu ne shi ma ke? gaskiya akwai na awo akwai kuma na foreign wanda ake amfani da shi wanda shi ya ɗan fi sauƙin aiki kan na gida akan na gida. To akwai bambancin su tsakanin na gidan da na ƙetare? a fuska ba bambanci amma dai gaskiya ba mu san me bambancin ba dai da suke yi shi amma dai mun gwagwada mun ga wanne ya fi shi muke ɗan amfani da to malam Isa da Sunday gashi a wannan alƙalla naku gashi dai na san cewa aminta ne kila ya janyo har kuka kafa wannan kuka haɗa wannan hannun jarin kuke tafiyar da wannan abu naku. A tsakaninku ba wani ƙalubale da ya taɓa shiga tsakaninku? gaskiya dai tun da muka fara babu wani matsala so mun riga mun san junan mutum ana yara tun yana kawo asusun shi idan mai na ɓoyewa ka ce kusantin yarin ta ke da haka bacci ma ko ban zo ba shi dai yana can mostly shi ke zuwa supervising da inda muka ɗan sassa yanzu. To haka yake masu saurare a mana abuwa yanzu ma za mu ɗan yi ratse mu dawo kafin nan sai mu dawo mu kai shirin
sai kashi na karke a cikin shirin namu. To Mahmud na gudu gare ka. Tasi ƴaƴan sarki ne ko so ba zai fara ba. Gidan karkai sai dai kanna. Babar ita ce bai kwanta ba. Ƙasa ita ce ke fidda hatsi da ƙasa ba sa komo ba. Abota ba ƙarya ce ba, abinci ba wasa ne ba. Wani ya yi rawa an wasa kuɗi, wani ya yi rawar ba a wasa ba. Katangar ƙarfi sai kai mai da. Na gudu faifai waƙan shi na abota. Kusan wanda aminta da yarda ko in ce abota ya sa har kuka zama aminai, gashi kuma ya kai ga har kun zo kun kai ga wani matsayi da kuke dogaro da kanku, kuke ƙoƙarin ku ga wayansu kuma sun ci a ƙarƙashin ku. To sanda kuka fara wannan harka na noma, wanda gashi kuma wanda yana ɗaya daga cikin abin da wannan ƙasa da wannan jiha suka sa a gaba kenan, su ga cewa al'umma sun koma ga harkar noma da kiwo don su ga matasa kuma sun samu abin dogaro da kansu. To gashi da kuka kai wannan matsayi, na san cewa a takaice kuna da shawarwari da ɗan janyo hankali da za ku yi game da matasa don ganin sun yi dogaro da kansu, domin ganin an kawar da wannan matsalan da yake faruwa a jihohin mu ma da ƙasa gabaki ɗaya, kamar wa'inda kusan in aka duba a cikin abin da ke faruwa ga matasa, sun jefa kansu ga harkan shaye-shaye da wa'insu kuma har ga wa'insu da ake kiransu ma 'yan shara. To wani irin janyo hankali za ka yi ga irin wa'innan matasan domin su ga sun fita daga cikin irin wa'innan abubuwa wanda bai da alfanu a gare su, su samu abin dogaro da kansu? To, abin shawarar da zan ba matasa shine a tashi tsaye, ko me ya zo ma, ko ya ne ka fita ka je ka nema, ko baka samu abin da za ka yi ba yanzu, ka ma shiga cikin ranar nan ka je ka yi zagaya ka dawo ma wani abu ne. A hankali za ka gane, kar a dogara da gwamnati, saboda aiki ba zai yi gabaki ɗayan mu samu aiki a gwamnati ba. Saboda akwai a sauran ƙasashen nan na ci gaba da ke gani a duniya, ba wai ma'aikata gabaki ɗayan population ƙasa wai suna aiki a Aikin gwamnati gwamnati ba ne. Almost 70% of ma'aikata da ke gani a sauran ƙasashen da aka ci gaba duk suna aiki a private kamfanoni. Sauran 30% ɗin ne su suke aiki a ofisin gwamnati da wasu abubuwa. To duk da dai ba aiki a nan, ko kamfanonin ma duk gasu nan a rufe da wasu abubuwa, amma dai abubuwan dai sun ɗan canja. Ana ɗan ba da empowerment program, gwamnati suna ɗan ba da tallafi da wasu abubuwa na noma da na duk abubuwan na kifi innan da su waye, gwamnati suna ƙoƙarin badawa. So ni dai shawarar zama matasa shine, ko ma ya ne dai a ɗan haɗa kai, a ɗan tashi tsaye, ko naira 10 ne ka ɗan fara juya shi, da ka tsaya ka ce wai kai sai gwamnati, saboda ba zai yi gwamnati su ma komai ba. Domin an ce in dambu yayi yawa bai jin mai ko, ballantana kuma wannan gwamnati ne sai ka tashi ka tsaya tsayin daka, ka nuna taimako kake so ka yi ga al'umma, sannan gwamnati har za ta iya sanin da kai, ta san yadda za a yi ka ci gaba da taimaka ma al'umman gabaki ɗaya. Baicin wannan kuma ga lada da za ka samu ganin wanda. To Man Sunday, kai ma a gurguje me za ka iya? Gaskiya zan gaya ma matasa su tashi su ma kai tsaye, su daina dogara cewa wasu cewa za ka jira gwamnati ta ma komai don su abubuwa. Ina son wajen matasa su tashi tsaye, su kama sana'o'i. Akwai sana'o'i daban-daban wanda ake da wasu abubuwa. In ka lura wayannan yaran da suke zuwa suke wannan kamar 'yan shara haka a misali, sara suka na unguwa, na san rashin aikin yi shi ke kawo wayannan abubuwan. So don matashin da na san yana da sana'a
na shi a hannu bayan da za a yi je yana irin wannan abubuwan wasu abubuwa. So shi yasa muke so wani lokaci akwai wani dan program ma da muke zuwa yi haka na unguwa haka aka dan tara matasa haka ana dan ba da shawarwari haka su kama su yi kokari su kama sana'a. An wani aiki ne ya dan samu haka kamar wannan aikin gonan nan da wasu abubuwa sannan a sa su a suma hanya ne su suna dan yin wannan abu. So muna tabbatar da wannan abin da mun san yawa yanda kai maganan cewa ana biyan unguwa wata kungiya ne na daban da aka shirya don wayar da matasa game da zaman lafiya ko wata kungiya ne daban. na matasa. To in Allah da za mu ga kuma yadda za a yi mu gayyato wannan kungiya ta zo cikin wannan zauren domin mu ji manufofinta ita ma. Ga mai saurare in Allah da mako mai zuwa za mu yi kokari mun kawo muku wannan kungiya mun tattauna da ita a cikin wannan zaure namu. To duka masu saurare a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri inda za mu ja linzamin shirin namu duk a madadin bakan namu wato Isa Musa da Santi Julius. to muna godiya da ansa gayyatar mu da kuma fatan in muka karo miko a kokon baran mu muka gayyato ku za ku ansa. insha Allah muna gaskiya muna godiya da wannan gidan rediyon kasu din nan gaskiya kuna kokari sosai muna sa Allah ya ƙara karfafa ku da sauran ma'aikatan naku duka baki daya. To masu saurare duka nan muka kawo karshen wannan shiri namu na matasan a yau wanda in Allah mai kowa mai komai ya kai mu mako mai zuwa da misalin karfe 2:30 zuwa 3:30 za ku ji mu dauke da wani sabon shirin. Kai dai kasance da gidan rediyon jami'ar jihar Kaduna a kan mita 98.5 don ilmantarwa faɗakarwa kuma gami da nishaɗantarwa.